Idan aka ambaci mace, abubuwa da yawa sukan zo wa mutane. Wasu sukan ɗauki mace matsayin wadda za ta yi girki kawai ko ta kula da yara a gida. Mace na da tarin gudunmawa da za ta iya ba wa al'ummarta bayan kallon uwa da ake mata. Kuma mace za ta iya canza al'umma ga baki ɗaya. Domin kuwa ilimantar da 'ya mace tamkar ilimantar da duniya ne baki ɗaya. Shirin Mace Mutum shiri ne da zai dinga kawo muku tarihin fitattun mata da kuma irin gudunmawar da suka bayar a al'ummarsu. Kuma shirin zai dinga gayyato muku manyan mata wanda suka yi fice a fanni daban-daban na rayuwa. Sunana Khadija Nasidi kuma ni ce zan jagoranci shirin Mace Mutum a tashar mu ta Matasa 247. Matasa 247 fitilar al'umma.